To me za a yi da wannan? Ka ci a nan maka. Ai kana sai maka ci shine cikon maganin, shine cikon maganin. Ni ne ko wani iri kuke so za mu ba ku ku zo ku bayani ku yi magana a nan. Dan na ga da nake ba dan na haiba. Zo a baka maganin. Ko wani irin lalura kake ka. Assalamu alaikum ya malam. Wa alaikum assalam. Alhamdulillah. Yau sati na ɗaya kenan ina gida ina zaune ban fito ba, amma da yake Allah ya san cewa zan haɗu da ku, kuma Allah shi baya abu wanda ba daidai ba. Wallahi lalura da ke fama da ita. Matsala ta ɗaya ita ce, tun da sanyin nan ya fara, ni ne ina ta fama da yawan mafarke. Mafarki nake yawai kuma banda aure. Matsala ta kenan. Matsalolin ka san kare daga yau wannan dan gidan malam. Alhamdulillah. Ka ga wannan? Kai maza ka buɗe shi ka zazzage shi duka. Wannan Duka wanda ka sha duka. Duka. Yau ka sha ustaz, ka sha ustaz. Alhamdulillah ustaz, alhamdulillah ustaz. Kai da mace sai da ka ga ana yi. Kai da mace ma ai sai da ga ana yi da kai ustaz. Yawa ai da kai mace idan mace ce. Idan mace ce na ga maka, idan mace ce sai matsalolin ka sun kare daga yau. to me za a yi da wannan? Ka ci a nan maka. Ai kana sai maka ci shine cikon maganin, shine cikon maganin aikin. Dole sai ku kai shi dan gidan malam. Kai shi dan gidan magani ka ta ba. Za mu gwada na ustaz. Kuma da shirka yawa. Ka ce za a bai ka ce. Kuma da shirka. Ya kiɗa mahi.